ya ku yan masu girma, a yau hutubarmu tana bayani ne game da wata ni'ima da Allah madaukakin sarki yama yawanmu, amma kuma sai ka ga mutane suna ta butulcewa. Lafiyan nan da muke gani, kamar yadda ake cewa lafiya uwar jiki, babu mene mai hushi da ke. Daga cikin kyauta da za a ce kyauta ne da Allah ya wa bawa, babu kamar Allah ya wa bawa kyautar lafiya a jikinsa, ya taka, ya iya magana, yana gani, yana ji. Duk wani abun da Allah zai wa bawa na baiwa, to ba kamar lafiya. Da lafiyar nan ne za ka ga mutum zai je ya tara komai, a ƙarshen kuma ya kashe koman a wajen neman mai lafiya. Allah ya ba mutum lafiya, da lafiyar nan ne ya kai ko'ina wajen neman komai, a ƙarshe kuma ya zo ya kashe komai wajen neman mai lafiya. Shi yasa duk wanda Allah ya azurta shi da lafiyar, ko da ya jarrabe shi bai ba shi komai ba, ya gode wa Allah madaukakin sarki. Wani yana can a da an ji su ne kaɗai ake jin sunayensu, ba abin da Allah bai ba su ba na komai. A yau da za a tambaye shi, zai iya ba da komai don ya samu mai lafiya. Kai kuma kana kai kuka ko'ina, har kana ta kai ga dami kanka. Lafiyan nan da Allah ya azurta ka da shi, kana iya cin komai, kana iya tafiya ko'ina, ka rena. Wa in ta'uddu ni'matallahi mene la tuhsuha, la tuhsuha. Shi yasa wannan ni'imar da Allah ya maka, tsaya ka wa Allah godiya a kai, sannan kuma ka dage wajen kulawa da lafiyan nan da Allah ya azurta ka da shi. Wani kaga an yanke mai kafafuwa, ma godiya yake wa likita, wallahi likita na gode, don shi yasa abin da yake ji. Wani kaga an canza mai sura da Allah ya halice shi a kai, kuma godiya yake, don shi ya san me abin da yake ji. Kai kuma sai dai wani lokaci ka daji ciwon kai, ko cikin kai dan murde, ko na makamatar haka, amma ba ka ganin amma wani abu na arziki. Kana iya cin komai, ba abin da aka ma iyaka da ci. Wani tuni an hana shi cin daji don kula da lahiyarsa. Wani an dauke mai zaki, abun na da zaki, yana da ɗaci, bai ji. Wani gani aka hana shi, kai ba abun da baka gani. Wani ji aka ɗauke masa, ba abin da baka ji. Wani fitare aka rike masa, wani bai iya kewayawa, ba haya bai iya yi na 'yan kwanaki. Ka gan shi, za ka ringa gani kamar kafi shi koshin lafiya, amma ya fi ka kasancewa cikin mai tashin hankali. Amma duk da haka, kana ganin wa'yancan kake kallo, wannan da aka maka kare na. Da aka ya ku ‘yan uwa, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, hakikanin jin tsoronsa. Ku yi aiki tukuru wajen nuna wa Allah madaukakin sarki godiya na ni'man nan da ya maku na koshin lafiya,
a jikinku wajen wa Allah madaukakin sarki biyayya. Yanayi na iya canzawa yanzu, an jima, gobe, jibi. A yau kai ne ke takama da lafiya, gobe sai abin ya juya, ka ganka a kwance. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin fadakarwan da ya mana, wanda Abdullahi bin Abbas ya ruwaito, yawa wani fadakarwa, ya ce ya mori ababe guda 5 kafin kishiyoyinsu 5 su shigo ko su biye musu. Igtanim 5 qabla 5, more ababe guda 5 kafin kuma kishiyoyinsu su biyo baya. Kurciyarka kafin tsufa ya shigo, don da zaran tafiyan nan ya fara, aka fara nisan kwana, kai da kanka tashi da kyar, kaga ɗan karamin yaro jikanka na cancan ya zo ma ya toni fadarka sai ya kama gudu, ya ɗan yaro ne, kafin ka tashi ma ka ce za ka bi shi ya ma nisa. More damar na kurciyar da Allah ya maka yanzu, sannan kuma lafiyar da Allah ya azurta ka da ita, ya kai ɗanwan, more damar, yi amfani da lokacin kafin kuma rashin lafiya ya biyo baya. Don adam a bisa ga tsarin da Allah ya gina jikinsa a kai, ko ina Allah madaukakin sarki ya yi nufin jarrabarsa, aka dan murda kadan, sai ga baki ɗayan gangan jikin daukawa yake yi. Wani hawan jini, wani shuga, wani sai a maimakin na hawan jinin wani nasa kuma sauka yake. Sai a ce ringa neman shuga yana ijiyewa kusa da shi, yana sauka ya sa shuga a baki, daidai lokacin da wani kuma ana hana shi shan shuga. More damar wadatan da Allah ya baka, ya maka, kafin lokacin talaucin ya shigo. More dama da Allah ya maka na lokaci, kafin lokacin kai komun naka yi ma yawa. Ya kai ɗan'uwa, kana raye a yanzu, Allah ya azurta ka da musulunci, yi abin da ya dace, aika da abin da ya kamata, kafin lokacin mutuwan kuma ta riske ka. Ka zo dai sai da a ringa labarin, tun ana labari naka. Allah sa duk lokacin da aka tashi yin labarinmu a yi labarinmu na alkhairi. Ya ku ‘yanwa masu girma, lafiyan jiki ni'ima ce babba, wanda da shi ne dan adam yake moran rayuwar duniya. Inda rashin lafiya sai dai kaga ana yi, ma ban da kai. Ban ce nu kai in ma kai da kai kula ba kai nake nufi ba. Da koshin lafiyan ne mutum yake kara inganta yanayinsa na rayuwa. Lafiyan jiki da amincinta daga cututtuka ni'ima ce babba wacce ta fi kowanne, wanda da wannan ni'iman ne kuma dan adam yake rabauta. Kamar an tattara mai komai na jin daɗi na nan rayuwar duniya, komai an bashi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya wayi gari cikin aminci a cikin iyalansa, amintacce, ba abin da ke damunsa a jikinsa,
yana da lafiya da koshin lafiya, yana da abin da zai ci a yinin nan, kamar an tattara mai komai ne na nan duniyar ya more. Lafiyan nan da kuke gani ya ku yanwa masu girma, ɗaya ne daga cikin manyan baiwa da kyauta da Allah yake wa bawarsa. Mafiya falalan abin da bawa Allah zai wa bawa na kaso na alkhairi, kai koshin lafiyan nan ya fi wadata. A ce Allah ya azurta ka da koshin lafiya ya fi wadata da ba lafiya. Lafiyan nan da Allah ya baka ya fi wanda yake da wadata kuma yana fama da rashin lafiya. Lafiyan nan da Allah ya azurta ka da shi ne mafiya alkhairi a gare ka, ga wani babba ko wani basarake ko wani gwamna ko wani wanda kuma yana fama da rashin lafiya. Nawa ne muke gani, har ma mutum zai iya gwammacewa a dauke mai komai, lafiyan nan kuma shi kadai yake so. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba a koda yaushe don nuna mana muhimmancin lafiya ga dan adam, sai yake cewa Allahumma afini fi badani, ya Allah ba ni lafiya ko saddani lafiya a jikina, wa afini fi sam'i, wajen ji ya Allah madaukakin sarki azurta ni da koshin lafiya. Ba sai ana magana ina ce me kace ni, a'a, raɗau, ya Allah azurta ni da koshin lafiya a gani. Babu abin bautawa bisa cancanta sai kai. Haka manzala sallam yake maimaita wannan addu'an sau 3, safiya da yammaci, dare da rana. Da haka ya ku ‘yan uwa, ku roki Allah ya azurta ku da koshin lafiya, don da lafiyan ne dukkanin abubuwa na ni'ima yake cika. A mahangar ta addini, lafiyan nan wajibi na lalura ce, ba mai iya cewa a'a zabi ne, na zabi yanzu kasance cikin rashin lafiya. A'a, lalura ce da kowa yake so. Shi yasa musulunci ya ba da muhimmanci iya bayarwa game da abin da ya shafi lafiya, don ni'ima ce da Allah yake wa dan adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tunasar da mu cikin hadisin da ya tabbata cikin Bukhari, yace ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Ga ni'imomi na guda biyu, mafiya yawan mutane ba su amfani da wa'annan ni'imomin wajen wa Allah madaukakin sarki biyayya. Ni'ima ta lafiya da ni'ima ta dama. Mutum yana gani yanzu yana kan ganowa na koshin lafiya, da haka zai iya yin abin da ya ga dama. Mutum yana da dama a yanzu ya ki yin abin da ya dace, sai bayan ya sauka kuma yanzu yana cizon yatsa. Mutum Allah ya azurta shi yanzu da koshin lafiya, ya ki yin abin da yake daidai, sai kuma idan rashin lafiya ya kada shi, sai kuma yanzu yana cizon yatsa. Wasu kuma sai su ringa amfani da wa'annan wajen sabawa Allah madaukakin sarki. Daga cikin muhimmancin da musulunci ya ba ma neman lafiya ko koshin lafiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana Allah bai taba saukar da wata cuta ba face sai ya saukar tare da shi mene magani. Sai dai a ce ba a sani ba. Alimahu man alima
wa jahilahu man jahila. Lafiyan jiki ya ku yawa masu girma na daga cikin manufofi na gaba-gaba da musulunci ke kula da su. Neman magani kuma waraka daga cututtuka abu ne da yake cikin shari'a ta addinin musulunci. Ya kai ɗan uwa wanda Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya, tashi ka nemi lafiya. Kai kuma da Allah madaukakin sarki ya ara ma lafiya, kula da lafiyarka. Kasance mai zuwa lokaci bayan lokaci ana gwada ka me da me ke damunka. Na san mafiya yawan sai mutum ya ce to ai kowa na da cuta a jikin shi, kawai jin sama kai na tashin hankali ba zan je ba. Balle yanzu daga cututtuka nan daban-daban, sanin abin da ke damunka alkhairi ne don za ka dauki matakan menene neman waraka daga gare su. Amma barin kanka cikin duhun abin da ke faruwa matsala ce gare ka, don komai zai iya faruwa a koda yaushe. Mutum ya ringa zuwa yana periodic medical examination, a je a gwada ka blood count ne, malaria ne, musamman malaria. Amma na matuna wanda wane ne bankin duniya na ko ina ne duniya suke cewa sati mai zuwa ran juma'a 25 ne ko ga wannan watan shine malaria menene free day, world malaria free day. A musulunci wajen wato yini ne na wayar da kan al'umma a game da abin da ya shafi malaria. Na gani na wanda kididdigansu suna cewa mu 'yan Najeriya mu ne kan gaba-gaba wajen cutar malaria. Shi yasa ko alhaji in ka gan shi a Makka sai ce malaria ke damu shi, sai ka ga ya je yana neman maganin malaria a Saudiya. Su ba su san da malaria ba, su tuni sun wuce nan. Kai in ne da ni ke fama da malaria, su sun riga sun wuce nan. A bayaninsu ɗaya cikin mutane 4 a duk duniya da ke dauke, in an samu mutane 4 da ke dauke da ciwon malaria, mutum ɗaya daga ciki su ɗan Najeriya ne. Wai idan kuma aka zo Afirka ta yamma aka samu mutane 2 na dauke da malaria, Afirka ta yamma kasashe kusan 16, to ɗaya daga cikin 2 na ɗan Najeriya ne. Shi yasa kullum kowa ma ya saba da malaria, ko ciwon kai ne a ce malaria ne je ka nemi to kaga malaria sai ya zama mana menene cutan kowa da kowa. Shine suka ce ɗaya daga cikin 3 mace-macen da ake yi a duniyar a dalilin malaria, ɗaya daga cikin 3 a Najeriya ake yin sa. Wayyo mu da malaria Allah ya raba mu da shi da shauran cututtukan kuma. Da haka ‘yan uwa, zuwa mutum zai yi ana gwada shi lokaci bayan lokaci shine rigakafi. Ba sai ka bari ka galabaita ka wahala sannan ka wahala. Allah ka azurta mu da koshin lafiya. Marasa lafiya mu kuma ya Allah madaukakin sarki ka ba su lafiya. Marasa lafiya mu na gida da waɗanda ke a asibiti ya Allah ka azurta su da lafiya. Da haka yanku ‘yan uwa, ku kula da lafiyanku ku karan kanku da kuma lafiyan ‘ya'yanku, ku nisantar da su daga dukkanin wani abu da zai kawo ko yake dalili ne na kawo cuta gare su ko ciwo. Irin wannan na malaria da ake farfada kwana a gidan sauro ko rigakafi. Tsabtace muhalli,
tunda an san dalilin da ke kawo malaria wanda bai wuci menene ba menene sauro ko sauro, duk da cewa a wani gari ban sani ba ko hakan suke, an ce akwai kofa na musamman da ake ce ma kofa mene ku gaya ma in ji ba haka ba ne, to ba zan karasa ba. Na za ku ana cewa kofan sauro ne, ba haka ba ne ko? na'am? Kofan sauro ne ko kofan mene ake cewa garin? na'am? Na sauro ne? Ok, to ashe akwai 'yan garin a nan, Allah saka da alkhairi. Da haka ya koyan wa masu girma, mafiya yawan dalilin cututtuka daga abinci ne da abin da muke sha. Mutum ya kula da abincinsa, mutum ya kula da abin shansa, yaya tsabtar abin da kake ci, yaya tsabtar abin da kake sha. Dalilin mafiya yawan cututtukan da ke damunmu daga abin da muke ci ne da abin da muke mene sha. Abin da kake ci zai iya kasance mai kyau, amma inda kake cinsa bai da tsafta. Da haka mu lura inda za mu zauna mu ci abinci, mu lura da abin da za mu ci, mu ringa kula. Don haka idan neman magani na da tsada, to kulawa da kai ya fi shi tsada. Kulawa da kai ya fi shi tsada. Da haka duk wanda ya rasa wani abu na mulki ko arziki, kada ya je yana ta kuka, matukar Allah ya azurta shi da koshin lafiya, kada yi bakin ciki, matukar yana cikin koshin lafiya. Talauci ke damunka amma kana da koshin lafiyar, godewa Allah madaukakin sarki sai ya kara maka. Samun da rashin samu na Allah, amma lafiyar nan abu ne ko da yaushe kowa na da bukatarsa. Dazin wani dan uwa ya zo, ina gani ko accident ne ko menene ne, ina tsammani har yanzu yana nan, yana neman ya sai da kaddarorinsa, ya sai da saura na karshe. Yanzu abin da ya rage masa, zai je a gwada shi a asibitin Dala na kudi, ina ganin ga wanda yake ban labari 100,000. In an tabbatar da ciwon, sannan zai je sai da gidansa a sami miliyan 4, sai a je a yi mai surgery. Kenan ya gama rabuwa da abin da ya mallaka don neman mai lafiya. Kai kuma ba abin da ka rasa, ga ka da koshin lafiya, kana renawa. Sai na ce to wannan da ya zo neman taimakon ya san da abin da za a yi magana a kai ne kenan. Shi yasa in Allah ya baka lafiya, Allah ya baka komai. Ka wa Allah madaukakin sarki godiya, kada ka yi butulci, tsaya akan bauta masa. Bautan nan da za ka yi ke nuna godiyanka ga Allah madaukakin sarki. Allah ka kara mana lafiya, Allah ka kara mana koshin lafiya, mu ringa ci, ba za a mana iyaka da abin da za mu ci ba, mu ci gaba da cin dadi a nan duniya kafin mu je can aljanna kuma mu ci gaba da ci har ila amasha Allah. Wa'anda kuma ke fama da lalura na rashin lafiya, Allah madaukakin sarki ka ba su lafiya, ka sanya jinya ya zama ka fara gare su. Akwai daga ciki wa'anda suke shugabannin wannan cibiyar, injiniya Sani Baba yana daga cikin wato wa'anda suka tsaya wajen kara fadada da kawo ci gaba a wannan wajen da kuke gani. Allah ya saka masa da alkhairi. Yana a yanzu fama da lalura na rashin lafiya, Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya da shi da shauran marasa lafiyanmu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare mu daga cututtukan da muka sani da wayanda ba mu sani ba. Malaria kuma da ke nan da take yakanmu, ake kuma ce ana kawo mana gudunmawa,
a kawo mana gudunmawa na yakan malaria, amma ciwon da ya fi na malaria ba wanda ya kai na yunwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba wanda ya kai na yunwa, ba wanda ya kai na yunwa. Kun ga na fada yanzu kusa ce kashi 90 ko 80 da wani abu dalilin cututtukan nan daga abinci ne da abin da muke sha. Da haka in har aka karfafa mu da abinci, duk wa'annan cututtuka insha Allahul Karim sai dai mu ringa jin su can nesa, ba za su zo kusa da mu ba. A inganta noma, a sauƙaƙa wa manoma kayan noma, ba wai a sayo katafila, a sayo taki, a raba ma manoma. Mu 'yan Najeriya muna da kokari. Shi yasa His Excellency ma da ke tare da mu a yau, Allah ya saka da alkhairi, na sai yana ba da gudunmawa sosai da kai komo wajen inganta harkar noma. Mu a nan bangaren da harkar noma aka san mu, kukan da ake yi na rashin aikin yi a kasar mu, ga mu da kasar noma. Ba abun da Allah bai mana ba, babu abun da Allah bai mana ba. Da haka muna kara roƙon Allah madaukakin sarki, mu da muke dan takawa a yanzu ake gani, Allah ya kare mu da koshin lafiya. Allah madaukakin sarki ya kare mu da koshin lafiya. Allah ya bawa shugabanninmu kara inganta asibitocinmu wajen yakan cututtukan da suke damunmu. Lasiyama kamar yadda na ce, kamar alloba malaria, masu kawo mana gudunmawan kuma su kawo mana gudunmawa abin da za mu kara yakan malaria da shi, shine abin da za mu ci mu koshi mu yaki malaria. Aga idan muna da koshin lafiya muna cin abin da yake daidai, ko ba wani magani, malaria ma da kansa ma za a nemi sharasa. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.